wannan lokuta da malam zai kawo guda 6 su suna da muhimmanci kwarai da gaske ya zamto musulmi ya ba da kulawa da yin aswaki a cikinsu. Na farkonsu ya ce indal wudu'i, yayin yin alola. Wani fanka ga ya wanka ya ɗau wanka ya karkace ya share baki to zai je ya sallama ne a gidansu wata budurwarsa ce bai so a ce kaza kar ta ce ba ta yin shi, to kafin nan ka fara yi da Allah, in Allah yi da kai sai baka da abin da kake nema ba. To na farkon su lokacin alola ana son musulmi ya zamto yayi aswaki, abu ne mai kyau kwarai da gaske. Sannan sai na biyu ke cewa inda sala, wannan kuma bayan ka gama alolan sanda za a tsaye da sallah ma ya ce ga shi ma kai kokari kai aswaki, shine lokaci na biyu da ake son mutum ya yawaita ya rinka yin aswaki, wato asalin a cikinsu. Lokaci na uku da ake son mutum ya aswaki shine inda al-intibahi minan naum, yayin da mutum ya farka daga asalin bacci. Lokacin da mutum ya farka bacci ana bukatan yayi aswaki ya goge bakinsa. To sai lokaci na hudu da ake so mutum ya aswaki a ciki shine inda tilawatil qur'an. To ga lokaci mai tsada shine yayin karanta alqur'ani, saboda duk sanda mutum zai karanta qur'ani mala'iku suna sauka. To ana so ka tsabtace bakinka saboda mala'iku kan matsanto kusa da mutum sosai. Sai lokaci na 5 da ake son mutum ya rinka yin aswaki shine inda dukhulil bait, yayin da mutum zai shiga gida. Sai gaba ta 6 yace inda taghayyur ra'ihatil fam, ko ba a gida ba yayin karatun qur'ani ba tashi daga bacci ba sallah ba alola ba, duk lokacin da mutum yaji taghayyur ra'ihatil fam, iskan bakinsa ya canja, saboda masu zama da kai suna da haƙoƙi na zamantakewa. To a wannan lokacin kai ma sai ka goge bakinka. Aswaki yana tsabtacewa ne ga baki, sannan kuma mardatul lirab, ya abin da ke yardar da mutum ne ga ubangijinsa. Istimalus siwak, yin aswaki, aikata aswaki, wannan goga wadda ake yi na itaciya danye ko busasshe a dasa shi ba tare da ya cutar ba, hakan nan da kake yi in ka yi shi da niyya mai kyau, yurdi anka rabbuk, zai sa ubangijinka ya yarda da kai. Wannan kuma ita ce dama ƙarshen kasuwancin da duk musulmi yake a ban ƙasa. Babban fatan mutum a ce yau Allah ya yarda da shi. Allah ka yarda da mu.